We make sure, Kamal, we will follow the law by the letter. No. We make sure, Kamal, when the hookah, when I have I can assure the law. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha
kuma wa kulu kaulan sadida ya ku wadanda kuka imani ku ji tsoron Allah in da ku fadi magana ku fadi magana ta jaja wallahi jama'a ku bari ku ji tsoron Allah musulunci ba wasa bane ko wane ne abin da kake da bai da kyau ka sani in kana yi dan wani kona ba bai so ka bari baban mu yayi batun kwaya wallahi akwai mutumin mu bai da lafiya sai wani dokta ya sana mai wani magani sai ya ce tale tufane mi ko ko da ke tufane sai na ga ya mai wobe ka biya mai lucho ko a keke to ba mai to wato wannan magani sai dokta nan na ga ma dan uwan mu wai mu ga ma yaran mu na zango kaga wannan magani wai ayi ne idan wani bugun tari na damun ka sai ka je ka siya zaka sha chokali biyu da safe biyu da yamma amma su wa kwana biyar 5 days in tarin ya tsaya sai ka daina sha amma zaka ga dan musulmi lafiyar shi lau sai je sai wannan magani sai ka fa kai kaga kana cikin sha akwai wasu jijiyoyi cikin kanka sai zo kakkashe su sai yasa ka zo baka da active kaga me shi na zuwa yana tafiya do yana duban ka haka bo su falla bo su maji wallahi wai an zo a zakarin ka ya mutu bai aiki ba wani doktor da zai ta da shi sai yasa da basin samaru na mu kiyaye mallan shaye shaye yayi yawa yau ka zo ka ga yaro 12 years yana shaye shaye ba komai yasa muke shaye shaye ba hanyar da muke bi muke aure yau mun zo masallaci mallan masu karanta qur'ani a daura aure a sa albarka can sheka zo samaru na an baje kole ana shan wi ana shan atayan wi ana cin nama she yasa wani malamin mu ya je wurin aure aka bashi ataya a sha atayan wi ma aka ba ba wallahi aka bashi atayan wi a she nama kuma kullun taban nan aka daddaka aka gama da nama nan malam ya ci an ga malam na ta gyara a gwada yana ta haka she taban nan ke uba malam yana ta surutu wai lokacin da suke yara ana gwada musu karatu sai suna hale fata ta ne ma hale da fata ta ne hale da don ma ta ne o a biyo ne o to tell our men by the idea of water
Yeah.
ba wani yare arama ga ce ai fara ko ya kwanta la kali kuna kun tsere ku kuna tsakala sarkin ka da ma kada ya kirin wanda abu ba zai so ka ga ba na gode kwarai Allah ka ka da su assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh atake mun gode sarki salamu ali daga daga kudin wanda kuma yasan Azila Properties Limited su sima ya kawo kudi a gurin cikin abin kofani jama'a ci takbir Allahu Akbar kara takbir Allahu Akbar kamin hukuma national chief imam akwai abu daya kamin Alhaji Kamin suna da magana da zasu yi amma dan wanmu imam Clement Mr. Clement sai ne ke cikin mawa gero Atabi ya ba da kudi poli nawa 3000 3000 kudi da bizar kuce 7 million Allahu Akbar gashi na 7 million sakleme ona ba ki ba sai ba ba musyafo na umma sabawu ta takbir Allah isa family wanda sannan kuma ya kuma ba da handal gan basan handal gan wannan waye ce wurin maluma in Allah ya ga ayi mutuwa ba gafaru bayan da kuma faida waye su ya dawo shi ma ba da kudi waye ba maluma su ma su gafaru sannan assembly ma ya ba da kudi gan da suwa da shi ne har yau kuma ya kuma da tsiga a cikin kofar da za a yi a sashi shi za a fara yin kafa da yadda ya fara shi shi sai na fata kan ku zo ku yi magana ya so ku yi kana wannan shi an gama kuma akwai godiya da za a yi imam police yawo vote of thanks by police imam na asali ma su office na chief imam wato shi We aiki da time ga Allah. Kure ka. A cikin babban wuri da nan shi ne a kai da mamu ma da nasara da da kishi shi. Kana da mun da ba sallama kan yi da ji fa'u da abu ka ni da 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 yaci muka sai masayin magana dan mu zo present wannan da muka rama da wannan kuma mun yi ni so da dan mu yi ko kuma ni kan wannan ba ba ko ka ga wannan ya wannan ne ko wata ma Allah ya sa ya rashi shi ne kuma wannan da kusa ne irin wannan ba ka ezo mu da wannan shi da muke ba mu mun mun da shi duka mu sai da kan wanda su da ba su da shi mun tuna kuma tuna wa tuna ma ba ta ce wai sai da kan jara wai da rawa da ba da ta ta akin da shi sai sai da su da a kuma da ta ko ma ke amma da ku fara da ba ne sai cikin mu da ku da shi sai da fara da ta shi ne da mu muna da kuma kuma da mai rijiya da mu tuna mai rijiya da su ne shi da ku wanda ke neman da ke neman ku fara da ke da ni akwai mun ba kar bara da shi da wannan ka sai ni da shi ne da ka ko wa ko wa ne ya ce sai ka bara da kai na fara zaki ta mu ci da mai zaki amin sai insha Allah ko ba ni ma sta ai mun ci da ci da ku ko ku ku ne ku ko wa amin sai sa ku ga ne ji da ku assalamu alaikum wa alaikum assalam mun gode da su za mu koma imam abubakar imam ruwa zai yi appeal for fana amma kudin ya zo ba kudin da shi ne kira amma da kudin ma da yayi ba za mu je wurin imam ko sai yayi vote of thanks on the gaba da mu da to imam police wai da arabu sun dace kamar ayi batun kudi domin kudin na zuwa yanzu haka smart brain international school da ba da 200 Ghana a takbir smart brain
sannan kuma honorable sosu honorable sosu dc na ndc yana da gaba da 500 gama wai a ba brief family na sannan kuma ba da 500 hawa yau sosu wai a yi abuwa a ba mamacin wannan gawanin kudi na yanzu azila properties gashi ga hadar gana a duwan nan da ya bayar ga fahimtar da fi fafa na farko aha halaji mu ne coordinator shi ma ba su fitar gana sauran ya yi abu cikin kudi kan asas kudi mutar su coordinator kuma ya bayar kudi mu ne Multi Concept Limited Red Bull. Wai mamaci na aiki da su suka kawo 2000 Multi Concept amma kamar bayan wanda ce ta duk kuma na ga wani kamar eh ada kan takarda Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yana daga cikin haƙƙin ɗan uwa akan ɗan uwa da su ne iya kira ka ansa ba shi ka ansa ne ba ka ansa kira ka kwanci domin Allah ne ya hore ka shi ka kamuta abinda Allah ya so ne na biyu idan ya mutu ka je ka bisa shi sannan yana da haƙƙin ka ga wasu wanda su sannan ka zo kai wasu wanda su kai kokari in kana da ego kai kokari ka kawo abinci daga gurin ka kawo abinci daga gurin domin abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gore shi ya rufa ba shi ya nuna wa juna son Allah sannan son ta kuma faru iya so mu yi taimakon kuɗi wa iyaye faru iya so a wai jawsa wai sannu mai magani amma ka ji daɗi sai sa abin ba zai sa abin ya warkar da zuciyarsu ba amma ya sauƙi kaɗan kuma mai Allah ya taimake su sai sa kowa ya kokari Allah na ce wa ma tufiqu min shay'in ya'lamuhu Allah ko menene ka bayar san kuwa ne yana da yawa ne Allah ya san da shi sannan ba zai to zartar da arziki abin ga aikin kirki da kai ba za ka je ka tara da shi lahira sai sa kowa ya kokari kar ka bar nan face ka kakkaɓe cikinka abin da kake da shi gwagwaro iya so ka bayar kuma ga Allah ka ba ne jama'a kowa ya kokari aiki sabai ne abiga iyaye faru wai a yi masu marunan addu'a da kuma dukkan jama'a da suka halarci wa kwaruri wai Allah ya mafi wa Allah ya ƙara ya ƙara sa'annan kuma yana yi dukkan jama'a da kuma labarai faru duka addu'a sa'annan suna roƙon Allah waɗanda suka aikata wannan Allah ya tura su ne wanda Allah ya faru gode jama'a aka yi rufi sabbin iyaye ri iyaye mata wasu su ƙarshi bayan bayan da tsohon asa sama nuna ku taimaka ya so a taimaka a bi da kyau da ya zai a sanar ma zuwa ba mai cikin gudun skari ba mai ci da rashin gudun mara akwai anya na gode mara anya Community, in terms of constitution, how to keep the money. But when you come away, you are going to the source.
suna ashiwa community wallahi su suke bishi yadda ya kamata saboda jama'a wala ashiwa da yake shi from Bishara Muhammad sarki ya bada duk da bai kuma bayan wannan kamar yadda sarki ya faɗi tun wannan ranar da abin ya faru muna ji zama muna da shi community wanda game da wannan yadda za a yi bayan wannan kuma ina gode kuma kowa da kowa tun wannan rana da aka yi wannan rantsuwa shi ne gidima da aka yi ko da yake babu kowa da zai yi wannan gode ne ko da ya shi ba ta wannan kai mai da sami ya shigar a aiki ba da samari ko shi gidima da aka yi sai kuma da kowa a da yake kai mai gama jama'a ga wanda kuke hannuwa cikin hannuwa ya kuma wuri kwanahu a nan da waka mordi yadda yi manina a kwanci wasu shi yiwuwa ya shi takarar gina da kuma allah ta fiye da ta yi kuma tun da aka yi da kuma irin abin da ya yi ba su da ya kuma shi allah allah ya raka shi shi sa har yau a kuma shi da wani lantarki kuma kuma ya fi da kudi wanda da kudare da ya yi ba ya kuma fi da kudi da wani jama'a assalamu alaikum na farko ina tsaye matsayin family duk baki daya sun nemi wato gaida limamin gari baki daya gaisuwa musamman zuwa ga national chief imam cewa ya baro nasa bukatu da dama saboda yanzu zauna da ya addu'a ubangiji Allah ya saka masa alkhairi na biyu kuma sun ka ce kuma a gaida sarakai baki daya su ma da nasu bukatu amma babu shakka sun zo sun zauna saboda su nemi a tabbatar da cewa an samu zaman lafiya ubangiji Allah ya saka masa alkhairi na uku kuma zuwa ga samari duk baki daya ubangiji Allah ya taimake mu suka kuma ce yimma horrible gaisuwa musamman cewa da abin ta wato da wannan fitina ta zo horrible boniface bai zauna ba da shi ne tun farkon harkar hakarke da shi ne wurin 'yan sanda da shi ne wurin bisu da shi ne lamarin takadduda da shi ne komi da komi da aka yi an ka samu zaman lafiya ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi amin dukkanmu baki daya ubangijin Allah ya sa mu dace amin amma sai family suna gani dukkanku baki daya Allah ya mana wafaka duniya da lafiya amin a karshe karshe malam zai yi addu'a kowanne daga cikin mu sanaki shuru mu ansa ubangijin Allah ya tabbatar da alkhairi amin thank you malam ku yi nan ba malam musa salatu ala nabi salatu ala nabi to farko dai malam ce gina godiya sarafu da suka ci wannan gobe kowa da kowa malam ce da Allah ya bashi duk wani yana bayani yana godiya mallumin kuma da cikin wuta malam ce mallumma ku so ka zo nan ubangijin Allah ya saka mu amin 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 waye da so kai nasiha suka yi nasiha ina gode muku malam na gode muku zaman lafiya malam ce zaman lafiya ne muke so
Dare musu ni iman ke ina son su gode mishi ce Allah na son su gode mai Allah ya faɗa a cikin suratul nahl Allah ya faɗa a cikin suratul nahl nan ni iman da yawa mutanen makka nan ni iman nan da yawa mutanen makka ina neman godiya ina neman godiya Allah ya faɗa a cikin suratul ankabut Allah ya faɗa a cikin suratul ankabut Neman nan da yawa mutanen Makka ina neman su gode mai me ya kamata munan mu yi wadaraba Allahu masalan na'am malam qaryatan kanat aminatan mu'minatan ya yarifa radan min qiyatan azaka Allahu ibadati wal khair na'am malam ma kan misal na'am Allah ya bada ni da lankabut. Ya wallan ya Rasul. Na'am. Allah ya bada ni anna halalan amalan. Duka hakkafin na ku na hawaye. Abu libatin yubidu. Na'am. Ayoyi kenan guda biyu da Allah ya mutanen Makka. Ina neman su gode mishi. Irin wannan neman nan shi ya same mu nan. Na'am. Ki ya same mu nan. Na'am. Ni Allah ke ce musu, "A walla mai yaro." Allahu. Mutanen Makka kuma ku ce ni. Ai kun sani Allah jahannama haraman amin. Na sani ma ku katan ku kasa ne amintacce. Na'am. Ba ta ce an sani. Alhalin wa yutasafu an-nasu min awliya. Allah. Alhalin zaura mutane yake ce wai da ku. Suna kashe-kashe suna kama mutane. Amma ku da gobe lafiya. Wannan aya ya kama ce mutane. Gaya. Cikin suratul anka a cikin suratul nahl Allah ya ce wanda raba Allah masala kayyatan kana da amana da wata mai nata. Ya ji ya rabu wa ragana da kullum mutane. Ya Allah ke ne. Ki gode mishi. Allah ya magana cikin surati Quraishi. Me ta ga mu? Tarbiyya na kirshu. Wani dabba ne na ruwa mai karfi. Saboda zaran kakan su aka ce musu Quraishi. Allah na gwada ba, ku bauta ta mini. Ni ban da na yi muku, be ki da dogon mutanen Makka. Ba gwada mini da ni ban da na yi muku ba, gwada ba ni ban da na yi muku. Kuna tashi daga Makka da kuma Yaman da kuma Syria. Fata wuce. Ku je lafiya ku komo lafiya. Alhalin. Sai na maka cikin kuma kuma. Ke wai da ku ana kashe-kashe yana kawo da ma ku je lafiya ku komo lafiya. Ku ya rubuta ba da mu. Kusallama mini koro ta mini koro ta bi ila bi kureji domin ni Allah na bar kun saba da tafiya guda biyu rida da shita wa sai a cikin shekara guda tafiya na lokacin hunturu da lokacin rani ku je lafiya ku je kasan Yaman ku je kasan Syria ku je lafiya ku dawo lafiya Tu gode mini, tu gode ta mini, jirin na su wannan. In da yaran ni ba ku gode mini saboda shi ba, wanda ni ban da ne muku babban ku gode. Aje Allah na go ina bukatan godiya. Alul jubuli, alul yad. Ga gode mini sai in kara maka ji Allah. Mu da din gana, Allah ya mun yi iman bai da niman da ya muta din maka. Me ya kamata mu yi? Muna zaune lafiya. Mu da Kiristan da wani Kiristan muna da nikan fulera guda ana shawara ba daki ba komi amma kasan da ke wai da ma na kashe ne kamata mu godiya kamata mu kamata mu bata wannan ni iman nan da ya kai ya kai da fadace mana kamata mu bata mu gode Allah ya kara mu
muna gode maka Allah domin lafiyar da muka samu gana muna da lafiya muna sauran addinai muna da lafiya sauran da zai yi zama kamar kana ku gode ga Allah muna yi muna gode maka muna yi maka kara amin amin bari ku ba ji magana na ba amma na akka dana kan maganar da masu fadin da ban lafiya kake da addu'a da mu yi amin Allah ya rahmi amin Allah ya rahmi amin ana fadin aya mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamaci ina amfani da addu'a sallan muke muke muna roƙo ne addu'a roƙo mamaci ne ina amfani da addu'a mutum yana amfani da aikin wani sa baban ka ne bai je haji ba ana bin sa farilla haje mutu shekani ya kai da kai haji na niya wanga haji na niya mai ba ubala da baka da mu an wani farillan da Allah ke bin sa ne ya fadi gare shi ubala mutu ya fadi mu yi kokari mu yi kirki kirkin nan ya shafi ɗiyanmu duba kizan yara guda biyu marayu sun yi amfani domin ubangiji na sun yi abin kirki su ma su marayu da zai yi amfani da biya kirkin babansu wajen da ke kakar su nima na bakwai kwanwa da wula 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 da wato ke ka ta kare da baba amma zahiri magana kace baba abin da kai ni kirki har di ka gama ya gaje shi ya jabi ki ka gama ka sani ba wato ne zaban da muke yi da kakanni mun zo kirki yana jawo ya muna ganin kamar mun amal gulam bakana abwa bakana amal gulam bakana amal gulam babal jidaru babal jidaru bakana ni gulamai yatimin fil madina wakana ta ta bukan billahu wa kana abuhu ma salihan to marayu go do yi amfani da kirkin baban ko da kirkin kakan Allah ya mu kirki amin amin wanda yazo nan inda ake ambatan Allah kan zo ba ta cikin mu ka zo kai ba ka zo saboda da mu ba ba ka zama saboda amma wucewa kake wucewa kake sai ka ga muna da wani ana ambata Allah sai ka zo ka zo saboda da mu kai ba ka cikin mu kai ba ka zo saboda da mu ba ka zo saboda da mu ta ru to kai da ka ku ta bukata da ne ku wucewa sai ka zo ka zo to ka ta ba ka mu ka da ma ka mu Allah sai Allah ya samu kici amin ka samu gani Allah maka albala da zaman amin amin mutum anni amin amin wa amin nabi wa amin amin Allah wa rabbuka shaka wa amin kitabe ila bi quraish ila bi quraish bismillahirrahmanirrahim ila bi quraish ila bi wani bawan Allah kuma ya bani furoti shire ba da ce wani bawan Allah to wani bawan Allah ya ba ma da furoti shire shine wannan bawan Allah shine wannan bawan Allah ga shi ya duba ga wani malam na makaranta na malam na makaranta muna miki addu'a ba ce muna masa addu'a Allah ya kara miki albarka Allah ya kara maka albarka amin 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 harkanka cikin harkanka rayuwanka cikin rayuwanka cikin kallakawanka amin fatiha bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin yadda muke family da 10 million Allah ya kara musu albarka amin fatiha fatiha alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim
Nasara ake nema to Allah bakur sara amin nasar gana Allah kara mu da zaman lafiya Allah zaba mana alkhairi amin inna anzalallahu National chief ma wai sunan shi Faruk samari ne mako wannan wanda ya akwai da kuke sunan shi Mahmud Faruk wai wadanda suka yi wanga abu Faruk da suka kashi wanga yaro wai da suka hada ka suka kashi wannan yaro albarkaci national chief albarkaci mallan da ke zaune Allah tona asirin shi amin inna zannahu inna zannahu Amen. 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 Amen